mu a wurinmu kamar yadda Imam Hussein yake tare da sahabbai waɗanda ya ce bai san sahabbai kamar sahabbansa ba, irin waɗannan Hilal bin Nafi' nan, idan waɗanda suka ce yi da mu gabas ko yamma, duk inda kai za mu muna tare da kai, muna bisa basira kan cewa muna tare da gaskiya ne. To irin wannan ne mu ma za mu dake wannan saura ɗin Imam Hussein abinda ta koyar ke nasara ta wata hanya da ba a tsammani. Su suna tsammanin da ƙarfin tsiya ne da haukataku da makamai da shi ake nasara. Billahi alaikum, in mutum yana da hankali ya duba ya gani, saboda Allah, makami aka sa aka tara mutanen da kuke gani, fada aka yi, zagi aka yi, hankali da ilimi. To amma kuma me ya tattara wannan jinin Imam Hussein da jinin iyalan gidansa da sabansa, shi ya tattara mutane su. Yanzu sai ana mana barazanan za a shekar da jini. Billahi alaikum, wanda yake ganin shi ba zai ba da jininsa ba, to dama ya ja baya. Barazanar mutuwa baya ƙara mana komai sai dakewa. Duk abin da za ku yi mu in shawara za mu ba ku, sai mu ce kar ku yi kuskuren ɗaukan matakin ƙarfi. Shawara muka ba ku, amma in kuka kuskure kuka yi, to albishirinku da hasaran duniya da lahira. Albishirinku za ku tambatsa al'amarin ta inda ba ku zato, kuma wallahi tallahi sai kun yi da nasari.